Assalamu alaikum. Barka da dawowa wannan channel nawa. To labari da dumi shi. Ko kun san Sabbin za ta fara aiki ne January 2026 kuma sai ta shafi kowa. Wannan haraji dole sai ta shafi kowa ko ɗan da aka haifa yau ne sai ta shafe shi saboda iyayen shi ko da za a haife shi za a siya mishi magunguna. To a wa'annan magungunan ma sai an cire kuɗin haraji. 'Yan Najeriya da yawa har yanzu musamman mutanen Arewa ba su nutsu sun duba wannan sabuwar harajin da Baba Ahmad Bola Tinubu ya kawo ba. Mutanen kudu dai suna ta iya bakin ƙoƙarinsu na nuna ɓacin rai, amma har yanzu mutanen Arewa babu wanda ya yi magana game da wannan. To, yanzu dai ga cikakken bayani. A taƙaice na ɗaya, mutane masu albashi ƙasa da mutane masu amsan albashi ƙasa da 60,000 ba za su biya haraji ba, amma duk wanda albashin shi yake sama da 67,000 dole zai biya haraji saboda duk shekara in aka lissafa kuɗin da ya karɓa ya fi 800,000. To duk wanda yake wata sana'a ko yake ɗaukan wani kuɗi da ya kai 800,000 dole a shekara dole sai ya biya haraji. Wato ana nufin cewa idan kana aiki ko na gadi ne ma ana biyan ka 67,000 dole sai ka biya haraji. Na biyu, harajin riba ya koma kaso 15 kuma ya shafi gidaje, hannun jari, crypto da ƙaddarori dai irin na zamani. Alal misali, yau idan kana da gida duk shekara sai ka biya mata haraji na kaso 15 game da abin da kake samu. Na uku kuma yana nufin VAT. Yanzu asali inda aka san VAT in Najeriya bayan Baba Buhari ya sauka 7.5 ne, amma yanzu Bola Ahmad Tinubu ya maida shi kaso 10. Don haka harajin VAT ya haɗa da ayyukan intanet, wato yanar gizo-gizo kamar irin su Netflix, Bolt da dai sauransu. Na hudu kuma an soke stamp duty. Wannan duty ɗin da idan ka je ka yi transaction za a yi stamping a cire naira 50. To yanzu an cire shi sai aka maye gurbin su da transaction levy, abinda ake kira transaction levy. In dai kai transaction sama da 50,000 to za su cire haraji. Na biyar, harajin kayan sha, wato irin su lemu, su coca-cola, ruwan gora irin su fanta, su fearless, su sigari da dai sauransu, shi ma dole sai an biya musu haraji. Na shida, masu kirkire-kirkiren abubuwa na tasiri na intanet, wato ana nufin irin 'yan TikTok, Instagram da Facebook da dai sauransu, za a rinka karɓan haraji su ma a wajensu.